Bismillahirrahmanirrahim. Wasan gobe, babi na 22. A wurin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da suka zauna tamkar na makoki kusan minti 30 sannan ta ce Aliyu tashin mu ce gida dole Abba su ji irin aika-aikar da kai. Ya kaɗa kai bayan ya buɗe idanuwansa suka koma za ya kalli ta ban yi laifi ba wannan shine hukuncin da ya fi dacewa da ita. Ni na san me da mai Salima ta yi min bayan wannan tun lokacin da can. Da na raba ita amma na daure ya mai da kansa kan kujera ya mai da numfashi. Ya ɗaga mata hannu alamar ta tafi kawai ta girgiza ta ce a'a ba zai yi na kyale ka kai kaɗai ba kana cikin irin wannan halin. Ita ta yi driving shi kuma ta ba shi ibta ɗin ya rike ido sosai ya zuba mata yana kallon yarinyar tausayin ta matuƙar ke shigarsa. Yana tausaya mata rashin dacen uwa da bata yi ba ya rungume ta sam a ƙirjinsa cike da ƙaunarta. Babu irin wadda faɗan da Momi bata yi ba tamkar ta ara bakin wasu kamin abban sai dawo ya ɗora da na ce masa suke haƙuri shine mafita ba sake ba shi dai uban bai ce ba don bai ji ko da Salima ta dawo to fa ta rasa shi har abada. To kuma sai aka taki sa'a ko rashin sa'a zance ne Uncle Abba ne ya nuna dattako da kansa ya taka gidan su Salima don yin bikonta. Karar abbanta ya nuna masa shi fa ba ruwansa ba zai tirsasa wa yarsa ba don suna da 'yancin yin duk abin da suka ga ya dace da yayarsa amma zai kira Salima a tambaye ta idan za ta koma to da yake a cikin zafin kanta take a lokacin bata ji kunyar buɗar ido da ce da Uncle Abba ita ba za ta koma ba. Abban nata ya kalle shi to kaji mai zaman ta ce ba za ta iya ba amma ba bai sake tofa kanzil bai ba shi hannu suka misa ba ya dawo gida lamarin rayuwar gidan nasu ya yi matuƙar ba wa Uncle Abba mamaki. Rayuwar 'yancin kai suka irin ta mai jan kunne ba rayuwa ba irin ta addinin wanda fiyayyen halitta ya koyar da mu ba wannan wani irin masifa da a yanzu muka kakaba wa kanmu. Bayan ya dawo ya sanar da Momi yadda suka yi ita kanta da ke mace abin ya ɗore mata kai amma kasancewar su iyaye masu dattako da ba su san ɗansu ya saki sai ta nemi izinin gun Uncle Abba akan ita ma za ta je ko za a dace. Uncle Abba bai hana ta ba yadda aka yi da Salima exactly abin da suka yi da mahaifiyar Aliyu kenan. Aƙidar su duka iri guda ce da abbanta da kuma mahaifiyarta ta duka gidan haka aƙidar suke sai dai ita an samu ɗan bambancin kasancewar Salima ta fara sakowa har ta fara kewar Aliyu sai mamanta ta ce wa Momi sai dai Aliyu ya zo da kansa nan Momi ta saka shi gaba akan lalle ya shirya je shi dai kullum yana binta ne da to don kuwa ya riga ya gama yankewa ransa cewa ko ita ce autar mata ya haƙura don gaba ɗaya ta ƙara ficewa fit daga ransa ba ta da wani abu yanzu da za ta burge shi da shi ganin Momi ta so masu tsananta al'amarin sai ya soma shirin komawa Indiya shi ba tare da sanin kowa ba bai so ba kuma ba a ran shi ba don bai so ya nisa da yarinyar sai da ya kammala yin komai sannan Momi suka sani. Momi ta so ta hana Abba yi mata magana akan ta tsagaita haka nan da magana dole sai Salima ta dawo idan da rabo zaman bai kare ba za ta dawo ne. Aliyu mai tsananin biyayya ne ba shi da taurin kunne akan duk wani umarni da iyayensa suka ba shi yana dai da zurfin ciki ne da nauyin baki tun yana yaro idan suka ce ya abu ya kafe bai yi bacci. Yana da dalilinsa ne mai kwari wanda sai daga ƙarshe idan suka bincika sai su ga lalle yana da gaskiya. Momi ta gamsu da bayanin abban ta kuma yi wa Aliyu fatan alkhairi da samun dacewa Aliyu ya bar Najeriya da kewa da ƙaunar yar ɗaya ce tsoka ɗaya a miya. Khadijatul Ibtihal ya tanadar mata duk wani abu da za ta buƙata ɗaki guda ya ware mata ya buge mata komai hatta da ruwa da za ta sha ya tanadar mata bai bari ya ɗora wa kowa wahalar ta ba. Har da kayan banza ma da na wofi wanda bata buƙatar sa haka nan ya buɗe mata akan duk wata yana saka mata kuɗi a ciki ya ce da Momi a je a cira a yi mata abin da take da buƙata. To kawai take cewa kamar yadda Uncle Abba ya umarce ta don shi tuni ya karɓe ragamar komai din kuɗin da Ali yake ta aika yana tura Uncle Abba ya ce a bar shi cikin akan ɗinta zai amfane su idan ta mallaki hankalin kanta. Wata 6 kasar Salima ta ji a jikin da ƙaunar Aliyu da yarinyar ta tamkar za ta zautar da ita. Ta kasance cikin begen su take kwana take tashi yayin da Ibtihal ke cikin walwalar samun gamsasshiyar kulawa gata da soyayya ta kannan uba kakanni da kuma danginsa. Ta yi bulbul abinta madara dai ita ta ci gaba da karɓar ta don ita ma ta ƙi nonon kowa. Zakaran da Allah ya nufa da cara sai gashi cuta mai taɓa yaro ba ta taɓa samun yarinya ba don ko haƙori
tashi suka yi suka ganta da shi ya saba fitowa ga wayo abinta gane mutane da kaifin basira. Shekara 1 da rabi Salima ta kasa ɗaurewa ido ta rufe ta soma neman Aliyu sai dai ya riga ya toshe duk wata kafa da za ta sada shi da ita. Sai daga baya ta samu labarin ya koma Indiya. Ba ɓata lokaci ta yi bisa ta bi shi don zamanta da Aliyu. Ta samu dukiya sosai kasancewarsa mai sakin hannu shi yasa hatta zaman gidansu take jin bai mata ba. A can ɗin ma bata same shi da wuri ba don ya canza gari. Ma gaba ɗaya sun zauna a Mumbai ne, shi kuma ya koma New Delhi. Ta ci wuya kafin su haɗu, sai dai haɗuwar tasu bata haifar mata ɗa mai ido ba. Kace mata wanda bata tsammani ba, ya kuma ja mata kunne idan har ta sake suka kuma haɗa hanya sai ya wulakanta ta. Ta san shi kwarai idan ya fusata bai da daɗi, idan kuma aka ƙure shi to zai yi abin da ya ce zai yi. Dan ita ma ta sani ta ƙure shi, don haka ba shi ta tattara ta dawo Najeriya ba tare da ta cimma nasara ba. Aliyu bai waiwayi Najeriya ba sai bayan shekara 3 cike da nasarori da buɗe masu tarin yawa wanda bai taɓa tsammatar samunsa ba. Kamfanin nasa ya buɗe babba a can, haɗi da kulla harkokin kasuwanci kala daban-daban da wasu manyan kamfanoni. Ya zo ya tarar da Salima ta ci gaba da bibiyar rayuwarsa. Shi da 'yarsa ta ki aure sam, duk wanda ta tsaya da shi sai ta ga bai mata ba, bai kama kafar mijinta ba. Sannan kuma tana kallon shi kamar ba namiji ba, tamkar mace haka take ganin shi 'yar uwarta. Ita ce kira, sakonni na email, SMS, duk wata kafa da ta samu ya rabu da duk wani layukansa saboda ita, amma ya rasa yadda take samun sababbin sun zo don a basu iftar ya fi sau 50 tun yana inda suke da muradin haka. Ya gaya musu su da iftar sai dai su gano ta daga nesa don bata bukatar su. Shekarunsa 4 da dawowa ya haɗu da Samira gun bikin abokin kasuwancinsa. Tun da ta kyalla ido a kansa ta ƙwalla faranta, ta rasa ta inda za ta samu shiga domin ko bai da walwala ko sakin fuska, shi yasa take fargabar tunkararsa. Da yake tare yake da hidimar bikin abokin nasa da iftar ɗinsa, ta lura da yadda yake ta nan da nan da yarinyar. Ta samu kuma information kasancewar yarsa ce kuma yana tsananin ƙaunarsa, sai ita ma ta ja ta a jiki sosai. Tattare take nuna mata kamar babu gobe, shi kam mai son wanda ke son iftar ɗinsa ne, don haka ya sakar mata. Samira duk da ya ja jikinsa sosai da fari saboda yakan tuna yadda ta kasance masa a baya tsakaninsa da Salima. Ita ma ta zo akan gaba don lokacin yana tsananin son ya sake aure. Sun da Salima ta gaji sosai fiye da tsammaninta, wanda ta dinga jelan kamun kafa da Momi da Abba da a baya ta watsa wa ƙasa ido. Kullum tana cikin gidan tana magiya, sannan ta samu dawowa gidanta. Gidan da ta tarar ya kubce mata, har wasu biyun sun samu mazaunin cikinsa. Ya ta yi da ranta son da take masa yasa ba ta jin wani abu. Ba ta yi tsammatan duk da a baya tana daga cikin matan da ke ikirarin ba su ba kishiya don da ba za su iya zama tare da ita ba. Washe gari tun karfe 9 Fadila ke shirin fita suna ta yi wanka ta shirya tsaf cikin shadda ɗinkin doguwar riga ne, ya sha aiki daga sama har ƙasa. Wata kalo ta ɗebe waɗanda za ta sauya a can, kala biyu ne da ta yi musu anko. Ita da Farida za su ta tare. Ta shirya iftar cikin ita ma doguwar riga 'yan kanti wanda Aliyu ya bada aka siyo mata. Haɗe take da takalmin ta da riban ɗin ta ce in an top ta tsaya mata iya ƙauri. Takalmin boot ne na yara fari kal, ta yi magashin yarinyar ado da fararen riban. Ta yi kyau matuƙa kasancewar yarinyar mai yarar gashi mai tsawo da santsi. Hatta ta da mota iftar ta hango abban nata, ta balla murfin motar ta fice a guje. Bayan ta duka ta gaishe shi, ya ɗauke ta yana wallata a sama. Shi kuma ba ta yi masa cewar Fadila cikin ranta tana satar kallon su, tana ganin iftar na nuno mishi ita. Ya juya ya kalle ta, suka haɗa ido. Ta yi maza ta sunkuya da kanta don kada ƙwari idan su ta haɗu. Ya saka mata dafin da ya saba jefa mata cikin zuciyarta na ƙaunarsa. Very neat, ya faɗa sannan ya ɗauki kai. Iftar ta leƙa fuskarsa. Dadi mun yi kyau kuwa? Ya yi kisin kuma don ta ce kin yi kyau sosai mai da ta ɗan ɓata fuska. Ta ce anti na fa? Ya yi ƴar ƙaramar murmushi ya ce what of you? Thank you daddy. Ya sauke ta bayan ya sake kisin ɗinta, tana ɗaga masa hannu. Ta zura a guje ta dawo cikin mota tana dariya. Farida sai murmushi sannan ta da mota. Iftar ta ce anti Abba ya ce mun yi kyau. Wai na zama ƴar gatan anti na. Ƴar gatan ki ce ne ko anti? Ta shafa kanta
da ɗayan hannun nata tana murmushi ce ifta da ke yar gata na ce mana. Minti 40 suka karasa gidan da yake. Safiya ce babu ya wuce mutane sai yan uwa na jiki sosai su Hajja Gana kakar su ta uba Ummi Ayi an ta Hafiza Rumaisa da sauran yan uwa ne da na kusa. Fadila ta faɗa jikin Hajja Gana tana cewa bari na more cinyar yar tsohuwa. Hajja Gana ta sa dariya da yake sun fi shiri da Fadila fiye da Farida. Mora abin ki kafin ke ma Allah ya kawo miki masu mora taki murmushi Farida ce sannan suka soma gaisawa da yan uwa. Hajja na tambayar ta mai gida ta ce lafiya lau ya mace a gaishe su. Kafin azhar gidan ya tumbatsa da jama'a ko ta ina. Bayan azhar kuma da kaɗan sai ga family ɗin Aliyu Momi ce kawai banda ita cikin bedroom ɗin Farida suka yi zaman su ana ta karɓar baƙi. Rabia ta kalli Farida lokacin da take canza kayan su anti Hauwa na sallah ta ce ni dai anti idan kuka tafi China nan ƙananan kaya nake son tsarabata. Fadila ta dago ta dube ta bayan ta gama zuge zip ɗin rigarta ta ce wace China kuma Rabia. Dariya Rabia ta yi ta ce kai anti ko baki san zaki je bane cikin rashin fahimta take dubanta tana kokarin daura dan kwalinta. Wai waye ce miki zani China Rabia ta sake kirkirewa dariya ta ce tun last week ba ya Aliyu ya gaya mu an gama ginin sabon kamfani ɗinsa da zai wuce China cikin satin nan. Ke da shi shekaran jiya kuma sai gashi ma da visa ɗinku a hannu ta fito jibi za ku tafi da daddare amma an tiki ce baki sani ba. A bada ne a zancen yayi matukar kidima Fadila ya dake ta sosai amma sai ta dage dan kada ta bada satar amsa ta kago murmushin yaƙi. Kisan halin yayanku akwai lafiyar miskilanci ɗazun da yake ce min idan na dawo zai min wani albishir to ina tsammanin shine Sumayya da a lokacin ta sallama sallah ta ce har Allah nake na idan kin ga haukan da Salima ta dinga yi wai da ita za a tafi su Sumayya suka kwashe da dariya. Rabi ta ce ƙarafa ta kawo mai sai ga ta yi tsuru da ya Aliyu yake faɗin babu abin da suka iya ba inda zai je da su zaur masa nauyi. Sumayya ta ɗora harshe ƙarshe mamumi da yake ya zane yi mata matsalar su kunya ce ta ishe ta bar falon ba shi ta ce su je gida su shirya kansu mu dai ba mu sanya aka kare ba. Ta sake tada zancen ba an ta Hauwa ta ce ko kuma ga ku sarakan gulma ba kwaci kaniyar ku da yayanku idan ya kama ku kuna mai laɓe. Duka wani ranar abin da ke cin zuciyar Fadila kenan zancen tafiyar yayi masifar daga mata hankali sai ta rasa nutsuwarta gaba ɗaya lokaci kwalla kan tara idanta ta baki idan mutane ta matse ta gaba ɗaya sai kuzarinta ya ragu. Allah take su kebe da Farida bata tsammani alkhairin Aliyu ke nufi da ita ba. Nufinsa ma fa kenan gaba ɗaya ta bar aikinta da take masifar so ta kuma fara jin daɗin sa yake kuma ɗebe mata kewa san ba za ta iya wannan tsarin nasa ba. Sai bayan sallar isha'i ta samu nasarar tadda Farida cikin bedroom ɗinta zaune gefen gado tana canza baby da ta ci sunan mama Mubarak wato Aisha Humaira Pampers ta zauna ita ma a gefen gadon tana duban Pampers ɗin da Farida ke sa Humaira da fara'a. Farida ta juyo ta fuskanci ta tana duban Farida za ta ɗan zokaninta sai fara'a ta janye sakamakon kwalla da ta gani tana bin kuma tun Fadila ta yi hanzarin sauke Humaira da ta aza kafaɗa tana cewa lafiya sista. Tamkar ma ta tunzura ta sai hawaye suka daɗu tafin hannunta take sawa tana share su da nufin saida su sai dai turore ya fitowa da suke abin su sai da Farida ta sa hannayenta ta kamo hannun Fadila ta sa cikin nata sannan ta sake tambayar ta da kyar kuma cikin muryar kuka Fadila ta buɗe bakinta ta ce yanzu tsakani da Allah abin da Aliyu ke min yana kyautatawa. Ta yi tambayar wasu hawayen sabbi na shirin sake zuba Farida su sake fuskantar ta a ɗan kiɗime ta ce me kuma ya faru sista me yi miki. Ta girgiza kanta ciki da damuwa wai China zai ɗauke ni mu tafi har kuma na tsawon wata 4 sai Farida ta sake ta haɗe da sakin dariya tana tafa hannu. Yayin sista Farida wannan abun farin ciki kike kuka kamar wata ceri. Farida ta kase ta ba za ki fahimta ba Farida kwata-kwata wata na nawa da soma aiki na. Farida ta sake dubanta aikin banza sista Farida ga inda zaki samu aljanna kice zancen wani aiki. Zaki girgiza kai Farida ta still Farida biki fahimce ni ba. Zan gaya miki abin da babu wanda ya san yana faruwa sai ke har yau sista Aliyu bai sona Aliyu bai kaunata kalma mai daɗi ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Kallon arziki bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Amfani na ɗaya abunsa shara da girke-girke tamkar wata 'yar aikinsa tun muna kusa da iyaye kenan tun muna ƙasar mu kenan ina ga na bi shi can wata uwa duniya. Me kuma kike zaton zai faru da ni? Ga mamakin Farida sai ta ga Farida ta yi murmushi mai
kama da dariya, sai Fadila ta saki baki tana binta da kallo, tana tsammanin Farida bata damu da halin da za ta tsinci kanta ba kenan ko yaya. Sai da ta gama dariya ta sannan ta ce, wallahi Aliyu ya yi miki gata ba ɗan ƙarami ba. Zaro ido Fadila ce har tana mamaki. Ganin haka Farida sa ta kama kafaɗar Fadila ta sake juyowa da ita ta fuskanci ta sosai. Ganin yadda Farida ta tsare ta da ido, sai ya sake ba Farida dariya. Daga baya kuma sai ta dawo serious ɗinta ganin kallon sakarcin da Fadila ke mata, ta kuma kama hannunta sannan ta ce, ni na gano abin da kila ke ba ki gano ba, kuma ba za ki gano shi ba yanzu sista. Duk abin da ya Aliyu ke nuna ko da ya nuna ko ya yarda ko kada ya yarda, kina da muhimmanci da wani tasiri a rayuwarsa komai kankantarsa, ko da kuwa ya karyata hakan da bakinsa. Sista, a iya hangi na da tunanina na fuskanci cewa don kada Aliyu ya yi misin girkinki ne, baya so ya nesa da abincinki wanda ya san zai yi wuya ya samu kamar sa. Ni ma shaida ce. Ta ƙarashe magana cikin sigar tsokana wadda ta zame mata jiki, ta nuna Farida da yatsa. Sannan ta ɗora da cewa, ke za ki canza wannan manufar, ke za ki sauya da kanki, ke za ki canza wa Aliyu wannan lafazin nasa na ba zai so ki ba har abada. Ki karyata lafazin nasa ta hanyar nuna masa ba wanda ya san gobe sai Allah. Sosai ta gamsu da maganar Farida 100%, kaso 60 cikin 100 na damuwarta ya tafi. Ta jingina kai haɗi da sakin ajiyar zuciya sannan ta ce, batun aiki na fasista so easy kin ji. Farida ta gyaɗa kai tana murmushi. Za ki iya ɗaukar excuse a gurin aiki, ki musu bayanin tafiyar gaggawa ce ta same ku zuwa China. Za ki ajiye aiki amma da manufar za ki je course ne na wata 4. Idan hakan bai samu ba, su bar ki a matsayin wakiliyarsu ta gasar China ta tsawon wata 4. Great sister, Farida ta faɗa cike da farin ciki. Tabbas ɗan uwa na gari, daɗi ne da shi. Gashi cikin 'yan mintuna ƙalilan ta warware mata damuwarta. Ta rungume Farida tana cewa, thank you sister, Allah ya bar mu tare ya raya mana. Kuma ta ce amin. Allah ya sake ma ki samu mana tsabar dan China nan da wata 9 ko 10 mu dauki sabon baby. Dariya sosai ta ba Fadila, tana jin ta ne kawai. Sanda ta dawo gida yana zaune cikin balkoni ɗinsa, ta yi masa ta ɗauke ka game da ƙara sauri don ta shige ciki. Washe gari karfe 6:40 ta dawo daga aiki, sun gama settling komai da manaja director na Express da Freedom. Sai da motar ta sake raguwa kwarai da gaske. Tana toilet din falo tana wanka, ta ji motsi kaɗan a falonta. Da sauri ta kammala, tana son ta waye don a buɗe ta bar bangaren nata. Kacaɓa suka yi da shi tsaye yake tsakiyar falon, yana sanye da kuftan dark kofi wadda ta sha aiki, sai hularsa baka abinka da fari sai ya matukar kyau. Kensa da cazansa ya sake fitowa. Shigar ta amshe sosai. Farida ta mishi idan tana jin wani abu na zagaye jikinta. Ki shirya na kai ki gida ki masa sallama, gobe za mu bi jirgin yamma insha Allah. Za mu wuce China. Duk da maganan nan da yake idansa na kan wayarsa da ke hannun hagunsa, damansa kuma kof ne cike da maltina mai sanyi. Ta ɗan langaɓe kai kamar bata ji mai yake cewa ɗin ba. Ina za mu je? Kai ki zan yi na siyar da ke, ya faɗa yana ci gaba da danne-dannensa. Ta baki idansa ta manna masa harara, ta zagaye shi ta wuce zuwa bedroom. A sanye ta kammala shirinta cikin atamfa ɗinki, riga da zane simple style. Haka nan Fadila take ba ta fiye son abin da ya cika ado ba da yawa ko ɗaukan hankalin jama'a ba. Yadda take ba ta da hayani haka ɗabi'unta suke, sai dai idan ta so ta lulluɓe kanta da wadataccen mayafi kalar kayan, ta jawo loka ɗinta, ta ɗebo kuɗaɗe da suke ciki ire-iren kuɗaɗen da Aliyu ke basu ne duk ƙarshen wata, na kuma cefane a cewarsa. Duk da komai suna da shi a jiha, ta magi ba za su bukata ba. Ta watsa su cikin jakarta sannan ta rataya ta fito. Yana zaune a mazaunin direba, ta san ba ta isa ta shiga baya ba, ko ta shiga sai ya maido ta ne gaba. Don haka ta buɗe gaban ta zauna, ya ɗan kalle ta haɗi da ɗauke kai ya ɗaga galasin motar gaba ɗaya sama ya rufe su ruf, haɗi da kunna AC. Wani irin tuƙi yake slowly tamkar ba za a je ba. Ta yi tsammanin zai yi irin tuƙin nan nasa mai gudun tsiya. A hankali suke ratsa titin nan har suka karaso cikin unguwar su Fadila. Masha Allah, daga nan dakata, sai ku biya mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.